kike so auta ko Abdul ne? Ni ke nake so yan mata, ni ke nake so yan mata, ni ke ɗaya nake so yan mata, a ke ɗaya nake so yan mata, ni ke ɗaya na kama yan mata, sun kina cikin zuciya kwanta, a ke ɗaya nake so baby ta, kaunar kice ta mun kanta, ta mun kanta, ta mun kanta, a ke ɗaya nake so yan mata, ta so yan mata, san kile ya kama ni, kaunar kice ke ruɗa ne, ke ɗaya nake so zuba ne, ke nake so zuba ne, kaunar kice ta ruɗa ne, ta so ba ne, wa kike so yan mata, na ce wa kike so, wa kike so yan mata. Shin wane kike so? Ni ne wai kike so ko auta kike so yan mata? Kanki na dau da kwanso, zuciya ta ke take so, mai wanke rai da soso, ke kadai ce a raina, na rasa ki zan rasa raina, ke nake yin yabawa yan mata. Ni ke dai a raina, ana ba ki kauna sannan kuma na ba ki kaina, ke ta nake bukata yan mata, na saki zuciya na, to ki rike amana, in na rasa ki zan kashe kaina, to kin san ina san ki baby na zan ba ki kaina kyauta, ina san ki zo baby ta, na kaunar ki ta ruɗa na a zuciya ta mano wata kanta, ina san ki zo baby ta.